Tahir ne mawaƙin soyayya. Aminiyata masu iyata ke zauna adamana. Idan ga ki gani ni bani da damuwa, kullum kina ki mafarki ko ina kike so mu je tare. In ga ki gefe na bani damuwa, kin zamto gimshikin ɗorewata, ki zamna tare da ni kullum mu yi fira. Kin zamto min tamkar ruwan jikina. Masu iyata aminiyata abal alfaharina, in zarci duk 'yan matan da ni soyayya da su a baya. Kin bani kulawa, dole na baki kulawa, sanan garinku domin na samu yardarki. Kina so kire ke kaunata da mahimmanci, kin gani ko barci bana iya sai da tunaninki. Na zuwa ma babu ta sai na tinaki. Masoyiyata aminiyata kire ki soyayya, more ki son juna. Kece a rayuwata, kece na basirin zuciyata, kama kullum zuciyata na baki sai yadda kika ga dama da ita. Masu iyata karki manta ne, ni ma ba za ni manta ki. Tahir ne